Sofa a yanzu wani sabon tsari ya sake kunno kai. 'Yan siyasar ƙasar Amurka sun gabatar da buƙatar neman kafa rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka, ma'ana barikin sojojin ƙasar Amurka a yankin Neja Delta. Shin wannan mataki na ƙasar Amurka tsaron Kiristoci ne ko kuma yunkurin cin moriyar albarkatun ƙasar Najeriya? Wannan rahoto ne na jarida baya ɗauke da ra'ayina ko kuma karkata a wani bangare, face yunkurin isar da cikakkun bayanan wanda suka fito daga kafafen watsa labarai domin haskawa mutane lamarin turka-turka akan yunkurin ƙasar Amurka na kafa sansanin barikin sojoji a Najeriya. Wani ƙudiri sabo wanda ya fito daga manya-manyan majiyoyin kafafen watsa labarai wanda babu ɗaukar ɓangaranci ko kuma ra'ayi. Daga birnin Washington DC a ƙasar Amurka, wasu daga cikin zababuran 'yan majalisar ƙasar Amurka sun fara gabatar da ƙudurin neman kafa sansanin soji na ƙasar Amurka a yankin Niger Delta, yanki mafi albarkatun man fetur a faɗin Najeriya. 'Yan majalisar tare da masana tsaro sun bayyana manufarsu akan wannan ƙuduri shine yunkurin kare Kiristocin Najeriya daga hare-haren 'yan bindiga tare kuma da ƙungiyar nan ta Boko Haram. Sai dai fa wannan batu ya jawo tarin tambaya da cece-kuce a cikin Najeriya tare da sauran kasashen Afirka, inda aka fara cece-kuce da jefa aya tambaya akan wannan sabon yunkuri daga mahukuntan kasar ta Amurka. Tambayoyin da suka fi kamari kuma suka fi buƙatar amsa a sassan nahiyar Afirka shine, shin dama yunkurin ƙasar Amurka na tabbatar da tsaron Kiristoci ne a Najeriya ko kuma yunkuri take na amfanuwa da albarkatun man fetur, kasancewar wannan guri da aka ce za a kafa ba a Kano bane, ba a Kaduna bane, sannan ba a Maiduguri bane ba, face a yankin Niger Delta, yanki mai fama da albarkatu, yanki mafi yawan albarkatun man fetur wanda yake cikin sassan Najeriya. Rahotanni daga cikin gidan siyasar ƙasar Amurka sun bayyana cewa waɗansu 'yan siyasa daga jam'iyyar Republican a ƙasar Amurka sun gudanar da ƙudirin yunkurin kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka a yankin West Africa, ma'ana Emergency US Base a yankin West Africa, wanda 'yan majalisar na jam'iyyar Republican suka zaɓi gurin da ya fi dacewa shine kudancin Najeriya. A kudancin Najeriya ma shine yankin Niger Delta mai tsananin albarkatun ƙasa, dangin man fetur wanda ya kasance cibiyar tattalin arzikin Najeriya. Wani mai sharhi akan al'amuran tsaro, David Shapiro, ɗan ƙasar Amurka, ya bayyana cewa ƙasar Amurka na kallon yankin Niger Delta na Najeriya a matsayin wani muhimmin guri wanda zai kasance musu mafi sauƙi wurin tsara tare-taren tsaro da za a jagoranta a yankin na West Africa. Ma'ana shine ƙasar Amurka na kallon yankin Niger Delta a matsayin wani guri muhimmi wanda za ta iya gabatar da tsare-tsarenta, musamman kuma kasancewar yankin ya kasance yanki mai albarkatun man fetur a hukumance. Sai dai a cikin martanin da ta fitar, ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta bayyana cewa babu tattaunawa zuwa yanzu wadda aka kammala da ƙasar Amurka domin kafa sansanin sojin ta a cikin Najeriya. Wani jami'in gwamnati a Najeriya ya bayyana wannan yunkuri da ƙasar Amurka a matsayin zai iya kasancewa wani sabon yunkuri da ƙasar Amurka ke yi na ƙara faɗaɗa ikonta a yankokin sansanin West Africans. Masu lura da harkokin tsaro sun bayyana cewa batun kariya ga Kiristoci ka iya kasancewa wani murfin siyasa ga ƙasar Amurka domin neman karɓuwa a Najeriya. Yayin da sha'awar man fetur da matsayinta na buƙatar sake bunƙasa rundunar dakarun sojojinta a tarayyar Afirka ke zama wani babban jigo kuma babbar alƙibla akan yunkurin na ƙasar Amurka. Wani masani a jami'ar Insuka, Dr. Kabir Ɗanladi, ya bayyana cewa a duk lokacin da ƙasashen yamma suka kama muradin kare addini a yankunan ƙasashen Afirka, babban burin da ya kasance a bayan wannan ƙuduri shine mamaya akan albarkatun ƙasa da waɗansu abubuwa wanda za a bayyana su da muradi da kuma tattalin arzikin ƙasa kai tsaye. Har zuwa wannan lokaci dai, fadar mulkin Najeriya bata fitar da gamsasshiyar magana akan wannan yunkuri daga ƙasar Amurka ko kuma martani ba. Sai dai ana hasashen cewa wannan al'amari ka iya kasancewa wani babban tasiri wanda yake nuna tasirin ƙasar Amurka da kuma ƙasar China a nahiyar Afirka. Ma'ana zai iya kasancewa wani sabon tsere wanda China da ƙasar Amurka ke yi na yunkurin ci gaba da samun faɗaɗa ikonsu a cikin yankunan manyan ƙasashe na Afirka.